Kaga Malam ko ka manta da gidan naka ne, ka ganci nan fa. Ai dole in manta gida, dole in wuce kofar gidana. Saboda cikin jihar garin na Sokoto, duk inda ka shiga ka tuma ka hwada lungu sako ciki da waje zaka ji ana kiran Sokoto sai uban doma. An baka a baya, to zo ka ji. Ka san me yasa ake cewa Sokoto gaba ɗaya sai uban doma? Yana son ci gaban marayu, yana son ci gaban matasa, yana so ya ba wa mata jari, ga kuma tattalo da arzikin ƙasa. Dalili kenan. Kuma na ji an ce na ƙoƙarin kawo ci gaban aurar da matasa, samari da 'yan mata lokaci bayan lokaci. Sannan tafiyar ba da wasa ake ba. Muhammad Al-Innami, Commissioner of Finance, suna nan bil haƙi da gaskiya sai mai girma uban doma. Hakka sanatuwa da maganin kukanmu. Hajiya Asma'u Muhammad Ali Innami. Kai. Ai cikin maganar takama ka manta wani jagora sanatan mun nan mai kishin talaka ne, mai girma Matawalli. Sokoto gaba ɗaya ko ina maza suna cewa Sokoto sai uban doma. Ke malama waye ce ki ɗaukan min sabulu? Sabulu? Eh. Ai da na ga ya kawo ba ca yake kaɗai zaki amfani da shi ba ko? Kwarai ma kuwa da gaske na gani ya ba sabulun. Nike ji kamar hayaniya cikin gidana fa. Subhanallah, subhanallah, me ke faruwa? Sabulu na ta ɗaukan min ta je ta yi wanka. Shi da aka ce ku zo ku zaɓi dama na baki mugunta. Mama uwan marayu Hajiya Asiya tana ƙoƙarin kawo muku ci gaba wanda zai inganta rayuwarku kama da gehen kasuwanci, gehen tallahin da za ta kama baku. Don haka kada ku yi ƙasa a gwiwa ga wannan ɓangare. Hakkunsa na da Hajiya Asma'u Muhammad Al-Innami mai son ci gaban matasan jihar Sokoto. Kai, na tona da Muhammad Al-Innami shi ma. Commissioner of Finance, don haka ku saita tunaninku ku ba da hankalinku wuri guda ku tsaya ku zaɓe jam'iyyar PDP, ku zaɓe uban doma, ku zaɓe cancantaccen ɗan takara Malam Sa'idu Umar uban doma. Gaskiya ne sai mun zaɓi jam'iyyar PDP domin ci gaban da take kawo mana. Insha Allah. Shikenan to ni ma na bi. Masha Allah, kowa ya je ci gaba da lamurka.